Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani da Abubakar daga Aliyu Sulaiman bazan yo ba kai ba inda ka tsaya ka jajirce na ga yau baka yo shi wasa ba. Godiya kake yi wa Allah har malamai a yau dan cin riba kai ma muna ta kira dage dan ka haddace alqur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani yayin jina ga iyayensa ya fada suna jin tausansa sannan yace nayi jan hankali a gare su dukkan kannansa nayi godiya malama abba wanda shi yayo tarbiyarsa yau ga Abubakari daga Aliyu ya sani alqur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani da Ahmad na sadagun awwal ina gaida kai jikan sani shi ya zama na uku a gidansu da Allah ya bai wa saukar Qur'ani kuma su ukun ne a bana da yayyansa duk yace in yi bayani injina yake ga iyayensa hada malaman alqur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani ya ce a tilas ne in sa malama abadan yayi mishi aiki sannan na sa da uwa da uba tin yaran ta suka masa wanki. Allah ya saka muku kuma dukkaninku domin kun aiki. Ahmadi yana da godewa daga awwalu jikan sani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani sai Ahmad na sada ga magaji jini ga Isa sai na sakuka sannan kaya kanin abba na ga yau an saka sunanka kai ma wanda ilahu ya ba kashi kayi saukan nan dukka godiya.